Bismillahirrahmanirrahim. Masarautanmu kashi na 11. Jiya yunwa da yake ji ta kama gabanta. Da sauri ya fito ya sa kafa ya shuri Sultana da ƙarfi. Ta buɗe jajayen idanuwan da ta sauke a kan shi. Dama ga sitan asali kamar na mage. A fusace ce da ita. Ki tashi ki kwashe abubuwan da kika cika min firij da su. Za mu yi baƙuwa daga Askira. Kuma za ta zauna da mu ne na tsawon shekaru. Da haka ki shiga hankalinki. Duk abin da ya biyo baya kuma ba ruwana. Sultana ta yi muci da ido tana faɗin, baƙuwa a gidan nan? Daga Askira. To ban yadda ba. Ya galla mata harara yana hango wani irin muni, wanda bai taɓa gani ba tare da ita, wanda kuma yana bayyana ne idan ta sha giya. Sai ki kira mai martaba ki gaya masa. Ya faɗa yana jefa mata wayar hannunsa. Har dare suna fafatawa. Ta dage sai ya kira babansa ya ce bata yadda ba. Shi kuma ya ce ba tarbiyyar da aka yi musu ba kenan, amma ita za ta iya kiransa da kanta. To ko dai aure suka yi maka za a fake da karatu, dan na san mamanka ba ta suna. Sultana ta faɗa cikin kuka. Shi dan mamakin kalamanta ma dariya yayi. Wai aure, waye sai ya masa aure ba da yaddarsa ba. Beside, su gidansu ba a auren dole. Sannan shi ya riga ya gama yin aure a rayuwarsa. Ba zai taɓa yin mata biyu ba duk da kasancewarsa ba sarake. Tashi ya ɗau mota sai ya bar gidan zuwa inda ya tabbatar za a faranta masa rai. Gabaki ɗaya ranar yau ta zo masa a burkice. Sannan wannan mahaukaci Sultanan ta ƙara masa da ɓacin ranta. Aiko ya samu Dr. Ziyad ya kawo musu bebin da yake gaya masa sun hada a Millennium Park. Nan ya manta da zancensa a da mai martaba. Ya shantake a can har karfe 1 dare. Sanda ya dawo gida ya tadda Sultana ta baje kwalabe sun fi 5 duk ta shanye su. Ta koma zukar wani abu a cikin tsamma. Gashi kanta a burkice. Gaba ɗaya sai ta zame masa kamar wata motsatsiyar tsohuwa. Ya dinga tambayar kansa tun farko me ya gani a tare da ita. Har ya da ya dauko ta har ƙasarsa ya aure ta. Tsaki yayi tsallake ta ya wuce ɗakinsa. Wanka ya fara yi ya tsaftace jikinsa. Yana jin wani abu na tsarga masa a zuci da gangar jiki, wanda ya fi kama da jin kunyar Ubangiji. Wankan janabar da ba na aure ba, alhalin ga matar sannan ya tsallake ta tana nata saban Allah. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Idanunsa a rufe ya hau kan gado ya kwanta. Addu'a yake wa kansa idan yana da rabon denawa kafin ya mutu, to yana fatan ya dena din. Tunda Askirama da kansa ya shigo ya ce da Fulani gobe ne tafiyarsa a da gidan Yarima. Jikinta ya sanyi, dan ba ta san wani irin riko da karba Sultana za ta yi mata ba. Tunda ita ba jinin gidan bace, duk da su Umaira suna faɗin bata da matsala, amma ga Sa'adan sai murna take yi. Tana ta ɗaukin tafiyar ta makaranta, ba ta tunanin komai da ya danganci abin da za ta tarar banda kasancewa ta ɗaliba a Turkish University. A daren Fulani ta zaunar da ita a gabanta, dan ta ga murnar ta fara yawa. Dan azahar ta kammala ɗaure kayan ta tsaf, kaɗan ta bari wa'inda bata cika amfani da su ba. Allah take garin Allah ya waye ta kama hanyar birnin tarayya. Sa'adatu, ba na hankalin kenan, cewar Fulani. Ta dago fararen idanuwanta ta dube ta, wanda a lokuta da dama suke wani irin sheki da walainiya. Wannan shine babban sirrin kyan Sa'ade. Fulani ta ce, na ga sai rawa kai kike, ki kama kanki. Gidan Yarima zaki je. Sannan matarsa asali ba musulma bace, sannan ba bahaushiya ba. Dan haka dole ki kula da tarbiyyar kanki da kanki. Ki mai da hankali akan abin da ya kai ki kawai. Ba ruwanki da rayuwarsu, banda sa ido, banda daukar zance, banda shiga shirgin da ba a saki a ciki ba. Tsakaninki da su na yi bari na bari. Ki dinga taimaka mata da girki da ayyukan gida tunda ita ma'aikaciya ce. Na hore ki da kama mutuncin kanki Sa'adatu. Ko ya kike da namiji, kada ki yadda ki kebe da shi. Ko hannunki namiji ya taba cikin shege zaki, kin ji na gaya miki. Sa'ada ta gida kai cikin fahimta, sannan ta dan zaro ido ta ce to ai gidan ba maza ko? Da kyar Fulani ta hana kanta yin dariya, saboda yadda muryar Sa'adan ta koma tsoro zalla. Ta ce shi mai gidan ba namiji bane, kuma ba muharramin ki bane ba. Da haka matsayin uba yake a gare ki, da haka ki kama kanki, ki rike mutuncinki. Allah ya miki albarka, ya kuma sa albarka a cikin neman iliminki. Ga waya nan na siya miki. Da halin da kike ciki ni zaki kira ki gayawa. Ban yadda ki ba kowa lambar ki ba. Sa'ada ta kira kai cikin murna. A lokaci guda ta mika hannu don karɓar wayar da Fulani take mika mata. Kawai sai ji ta Fulani ta hada da hannunta ta janyo ta jikinta ta rungume ta. Ki yafe min Sa'adatu, dan Allah ki yafe min. Ni fa baki min komai ba Fulani. Na yafe miki abin da na sani da wanda ban sani ba, ni ma ki yafe min. Sallama suka cike da kewar juna, wanda ya sanadiyar bayyana hawaye a idon kowannensu. Washe gari ɗaya daga cikin direbobin gidan, ƙarƙashin rakiyar kuyangin Fulani Bilkisu mata guda biyu. Mai martaba ya sa suka ɗauki Sa'ada zuwa Abuja ɗaya daga cikin motocin Askira Emirates. Dan asusuba suka kama hanya, ba su suka isa Abuja ba sai karfe 8 na dare. Inda Allah ya taimake su shine sun yi guzuran abinci da abin sha wadatacce. Wanda har suka iso Abuja sallah ce kawai take tsaye da su a gidajen man da ke gefen hanya. Suna fitowa daga mota Sa'ada ta yi miƙa.
ta ware ido tana kallon kyawawan gidajen estate din malamai na NTNU kamar a kasar Istanbul. Ashe ba ginin masarauta ne kawai gini mai kyau ba, ginin Turkawa ma abu ne mai matakar kyau da daukar hankali. Ita dai tunda take bata taba ganin kananan gidaje masu tsari da kyau irin wayannan ba. Koya mutanen cikin gidan suke? Ko da yake Fulani ta ce Turawa ne, ai sai Turawan. Wannan gida wanke hannu ka taba? Sada ta faɗa a cikin ranta. Daidai lokacin da ɗaya daga cikin kuyangin da suka zo tare ta yi mata magana, ganin ta shagala da kallon gidajen. Ranki ya daɗe mu karasa ciki ko? A tare suka karasa gaban kofar shiga gidan suka danna kararrawa. Haka suka yi ta yi har suka gaji ba a buɗe ba. A lokacin Sultana na kwance a falo ta sha ta mata karo. Don misalin karfe 6 na yamma take kwance har lokacin bata san inda kanta yake ba. Suna na tsaye Allah ya kawo uce kukun gidan zai shiga da cefane. Kasancewa yana da makullin gidan ta kofar kicin ta baya. He, lafiya? Me kuke so? Ya tambaye su. Aka rasa mai amsa masa. Ya rakiya Sa'ada ba sa jin turanci. Sai ita ce ta gaya masa daga Askira suke. Kuma sun zo wajen masu gidan ne. Ya tambaye ta ko Dr. Sagid ya san da zuwan su. Ta ce masa ya sani a takaice, dan ba ta da tabbacin hakan. Allah take da sanya hakarkaranta akan shimfiɗa, saboda gajiyar zaman mota da ta kwaso. Waya sai ya dauko ya kira wata lamba ya magana cikin harshen turanci ya kalle su. Sannan ya mai da waya aljihunsa ya ce su biyo shi. Ta baya suka shiga ta kofar kitchen din, suka kurda zuwa falon gidan. Nan Sa'ada ta gama ta jajawur a kwance magashiyan a dandariyar tiles. Gashin kanta ya baje ya rufe mata fuska. Uce bai ko ta inda take ba. Ya bude daki ya ce su shiga nan ne dakin bakuwar. Sannan ya ce su bashi minti 15 zai kawo musu abinci. Kafin nan ga ruwa da lemo su sha. Tsaruwar dakin ya burge Sa'ade, duk da kasancewar bai kai dakin ta na Askira ba, amma daki ne mai tsari idan na Turawa, babu tarkace sam a cikin sa. Gado ta fada ta ce da Fariya ɗaya daga cikin ƴan rakiyarta, idan an kawo abinci ta tashe ta, tunda ita tana fashin sallah. Sai ta ci abincin sannan za ta yi wanka. Wuce ya kawo musu abinci mai rai da motsi suka ci suka koshi. Sannan Sa'ada ta fara yin wanka. Ta shirya cikin kayan bacinta ta bi lafiyar gado bayan ta kure esin ɗakin. Su kuma ku yangi ƴan rakiyar ta suka kwanta a ƙasa. Ba wanda ya neme su hawa shegari. Da asuba suka kama hanyar Maiduguri, lokacin Sa'ada tana ta bacci. Sai karfe 8 na safe ta tashi, ta duba babu ƴan rakiyarta. Sai ta tana san ce da asuba za su kama hanya. Tsaki tana mita cewa shine basu tashe ta su yi sallama ba. Wanka ta fara yi kafin ta ji cikinta yana kiran Ciroma. A gurguje ta shirya tana faɗin bari in bi su kicin din tunda san manta da mutum a gidan. Tana kokarin fita bayan ta murda kofar ta ji ta ci karo da mutum. Wani irin sassanyen kanshi ne mai huda zuciya. Da sauri ta dago ta yi arba da kyakkyawar fuskarsa wadda babu fara'a sam a cikinta. A kiyasi za ta iya kimanta shekarunsa za su kai 35 zuwa da 6. Alamu sun gama nuna ya gama samun duk wani ci gaban rayuwar dan adam, kama daga ilimin addini da na zamani. Sannan ya zauna da kafafunsa ya kama ƙasa. Da farko ta ɗauka Askirama ne a gabanta saboda tsabar kamanninsu. Sai dai da ta lura sosai, sai ta fahimci wannan akwai tarin ƙuruciya da hasken boko a tare da shi. Ma'ana yaro ne mai jini a jika. Babu ko tsillin farfara a kwantaccen shajinsa zuwa gashin kansa, wanda ya kwanta lif a gefen fuskarsa. A duniya bata taba katari da mutum mai cikar kamala da kyawun sifa irinsa ba. Ga wani irin kwarjini da ya bambanta shi da sauran maza. Sarauta ta gama bayyana kanta a komai nasa. Fatar jikinsa ta yi fresh kamar haifaffen ƙasar Morocco. Sai ta ga kamar ta taba ganinsa a wani guri da ba za ta iya tunawa ba. Yadda ta saki ido hanci da baki tana kallonsa, shi ya fi komai ba shi haushi. Amma da ya kokarin yin magana sai samu harshensa ya kasa motsawa. Suka dubi juna ido cikin ido, yayin da wani irin yanayi yake fusgar zuciyoyinsu da ƙarfi. Alal hakika rayuwar Dr. Yusuf Askira bai taba ganin macen ta taba wani sashi na kokoluwar zuciyarsa irin wannan da ke gabansa ba. A cikin zuciyarsa yake faɗin, duk yanda ya kware akan sha'anin mata, bai taba ganin wata mace da ta mallaki komai da yake mafarki a ɗaya mace ba irinta. Sai dai kuma nan da nan mulkinsa da izzarsa ta Yariman Askira ta zo ta shafe komai. Wani bangare na zuciyarsa ne ya fara masa faɗa. Daga ganin yarinya da baka san komai akan ta ba, sannan wadda ta fito daga gidanku, tuni ya samu ya daidaita nutsuwarsa. Fuska a daure ya ce da ita, come for your breakfast. Sannan juya ya fita ba tare da ya ƙara wata kalma ba. Ko mata ta ɗauko mayafin doguwar riga a bayanta ta ɗora a kanta, da sallama ta shiga falon. A can kan dining table ta hange su shi da matarsa. Gaskiyar Fulani ashe, Baturiya ce tsantsa, ai kuwa sun dace da shi duk da shi baki ne kamar Askirama. Sa'ada ta faɗa a zuciyarta. Sultana ta ɗago ido tana kallon Sa'adi. Kallo ɗaya Yarima ya mata ya mai da kansa ga cin abincinsa. A take ta ji wani irin kishi ya soke ta. Wannan kyakkyawar yarinya za a kawo aje mata a gida? Ai kuwa da sake, wai an bawa mai kaza kai. Ta ɗauke kai daga kallon Sa'ada ta mayar kan abincinta. Har ƙasa ta tsuguna tana gaishe su. Daga mata hammijin babu wanda ya amsa ta. Wannan abu ya so saran Sa'ada sosai. Daga bisani Yarima ya miƙe yana goge bakinsa da tishu. Idan kin gama ki same ni a waje, ya ce da Sa'adi. Matar shi ta tambaye shi inda zai kai ta.
ya ce tare za su dinga shiga makaranta. Har za ta yi magana sai kuma ta ja bakinta ta yi shiru, ita ma ta miƙe ta bi bayansa. Haka jiki babu ƙwari Sa'ada ta ja jiki zuwa teburin cin abincin, ta duba abin da za ta iya ci. Da yunwar da take ji sai ta ji ta rasa ɗanɗanon bakinta saboda irin tarbar da mutanen gidan suka yi mata. A can kofar gida rigima ake tsakanin Sultana da Yarima. Ta ce ita san bata yadda su dinga tafiya tare ba, ko dai ya ɗaukan mata direba ko kuma ta dinga tafiya da kanta tunda babu wani nisa zuwa cikin makarantar. Ya san halin nacin Sultana in bai mata abin da take so ba, to ba za ta bashi ya fita ba. Da haka ya ce zai ɗaukan mata direba, sai dai zuwa yanzu za su dinga tafiya tare kafin ya samu direban, sannan kuma ta samu ta gama registration ɗinta. Daga bisani sassauta murya ya ce mata, so kike ki ja mai rigima da babana? Ki san da yake son yarinyar nan kuwa? Sultana ta yi na rai da ido, sai sun kuya sun baci bakinta cikin lallashi. Ki kwantar da hankalinki, ni babu wata bakar mace a gabana. Ki kalle ki mana, me zan nema a gurin sauran mata? Kawai ina son zaman lafiya ne da babana, shi yasa na karbi yarinyar. Kuma da an yi hutu zan mai da ita askira sai an koma makaranta. Daidai lokacin Sa'ada ta fito ta gansu kamar za su manne da jikin juna, sai ta samu kanta da jin kunya. Sai ta yi maza ta juya, dan bata taba ganin mace da namiji so close irin haka ba. Sultana ta harare ta sannan ta ja da baya ta bude Yarima kofa. Ya shiga ya zauna. Sannan ya bude wa Sa'ada ɗaya bangaren ya ce ta shigo. Dan haushi bata iya tsayawa ta ga fitarsa ba. Haka ta juya ta dauke ta mota ta tafiya ta nata wajen aikin. Tana tafa tana tunanin irin takurawa da zaman Sa'ada zai mata. Dan tun shekaran jiya Yarima ya kwashe duk wata kwalbar giya da take cikin gidan ya zubar. Jiya sai a ba ta je ta sha giyarta, abinda ta dade bata yi ba. Suna shiga cikin makarantar Sa'ada ta bude ido tana shan kallon NTNU. Yanda gine-ginen makarantar suka tsaru, kama daga admins ɗin malamai zuwa sauran faculties da classes ɗin ɗalibai. Wani shauƙi ne ke ɗibanta idan ta tana ta zama cikakkiyar ɗalibai NTNU yanzu. Yanda ofis ɗin Yarima ya haɗi ya tafi da ita, ko ina sai raɓa da sanyi da ƙamshi ne kawai yake tashi. Sai da ta jira ya gama abin da zai yi, sannan ya haɗa ta da assistant ɗinsa ya taimaka mata wajen fara registration. Cikin kwana na 3 ta gama komai, ta zama cikakkiyar ɗalibar tsangayar Pure and Applied Chemistry. Ranar Litinin za ta fara ɗaukar lecture ta. Yau Asabar, daga mata har mijin duk suna gida. Idan Sa'ada ta gansa a falo ba ta fitowa, sai dai ta zamanta a cikin ɗakinta. Ko abinci ba ta yadda ta zauna ta ci tare da su, sai dai ta jira idan sun gama sun tashi, sannan ta zo ta zuba ta ci, ta kwashe kayan ta kai kicin. Wuce kuma ya karɓa ya wanke ya ɗora wani. Sai dai ita san ba jin daɗin abincin gidan take ba, saboda abincin Turawa ake yi kullum. Wani ma bata san da me ake sarrafa shi ba ko sunansa. Ga kaguwa da ake zubawa a kowane girki. Da haka yau da ba za ta je makaranta ba suna hutun ƙarshen mako, sai ta ce da Uce kada ya ɗora sanwa da ita. Za ta dafa abincinta da kanta. Uce ya bata duk abin da take bukata, dan ta ce tuwon acca za ta yi da miyar agushi. Da haka ta hau girkinta cikin kula da takatsantsan da kuma kwarewa. A can falo Sultana ke tambayar Yarima yaya zancen direban da ya ce zai ɗauko wa Sa'adatu. Ana nan ana bincikawa. Shi ne kawai abin da ya ce da ita. A lokaci guda kuma ya ci gaba da makin takardun ɗalibansa da yake yi, ba tare da ya bata hankalinsa ba. Ya rasa mai yarinyar nan ta tare mata. Ba ta da zance sai na Sa'adatu a tsayin satin nan gabaki ɗaya. Shi kuma a yadda ya lura da yarinyar, san ba ta da matsala. Sannan ba ta takura musu, ba ta sa musu ido kamar yadda suka yi tsammani. Gashi tana da tsananin kamun kai da gudun zuciya. Sannan rayuwarta is very simple. Wani irin unique kamshin girki ne da bai saba jin sa ba da ke hancinsa. Dama kuma yunwa yake ji. Nan da nan ya kwala wa Uce kira. Uce ya fito da sauri har yana tuntube. Daidai lokacin da Sa'ada ta zo ta wuce da food flags biyu a hannunta. Ɗaya tuwo ne a cike ɗaya kuma miya. Sai plate da cokali da ke hannunta ta yi ɗakinta. Ya ɗan kalle ta ta gefen idansa, yadda ba za ka taɓa zaton ya kalle ta ba. Uce me kake girkawa haka? Ba ni bane oga, Sa'adu ne. Yayi murmushi jin sunan da ya kira Sa'adu da shi. Me ta girka? Tuwo ne oga, with egusi soup. Oke idan da saura ɗebo ka kawo min. Ya kwashe duka ya tafi ɗaki. Saboda rowa ko saboda me? Uce yayi dariya. Oga akwai wanda ta ɗiban mu, let me bring it. Thank you Uce. Uce ya je kawo abincin a kyakkyawan flags ya ɗora akan dining. Sultana na daga kwance tana kallon Yarima yana cin tuwon nan zuciyarta na tafasa. Bata isa kuma ta yi magana ba ya ce zai bar mata gidan. Dan ya ce mata duk ranakin weekends baya son korafi. Idan ta yi masa korafi ko guda ɗaya ne zai bar mata gidan ya tafi gidan Dr. Ziyad. Ita kuma san bata son alakarsa da Ziyad dan ba shi da aure. Kuma kullum tana ganin yadda yake kwashe-kwashen 'yan mata a motarsa zuwa gidansa. Shi yasa take tabbatarwa bata yi abin da baya so ba a kowane ranakun ƙarshen mako. Dan dai kawai su zauna tare. Bai san yayi kewaci mar gida ba sai yau. Sosai ya ji daɗin tuwon. Da izarsa za ta bashi da ya ce da daddare ma ta ƙara yi masa. Musamman mai miyar ganyen ugun, yana son ganyen sosai. Shi kuma Uce tun da ya lura ogansa na son tuwo, sai yake ta kokarin yi masa, amma san baya kyau da ɗanɗano kamar na Sa'ade, dan bai kware ba. A gurin Sa'ade ya koya, dan ce mata yi ta koya masa saboda ogansa na so yana so ya dinga yi masa. To amma kullun ya kai haka yake ɗauko shi, dan bai fi ogan nashi ya luma guda ɗaya ba ya ajiye.
ko kuma ya ce ya dafa masa wani abin daban. Da haka sai Uche yake mata wayo. Kullum za ta dora girki sai ya ce mata ta dan dora da dan yawa, shi ma yana so. Tana bada baya zai shirya abincin ya kai wa Yarima, ya kuma gaya masa Sa'adu ne ya girka. Ya rasa yadda aka yi Uche ya gano shi akan yana son girkin Sa'adatu. Da ranar da bata yi girkin ba ta wuni a makaranta, to haka yake hakura ya ci na Uche din. Sultana ta shigo gida yau da sabon bedside fridge da babu a ɗakin ta. Washe gari kuma da ta dawo daga aiki ta dawo da manya-manyan kwalaye. Tana kokarin fita da su daga mota, direban Sa'ada ya zo ya sauke ta. Ganin tana kicini ya cicciba kwalaye, Sa'ada ta karasa da sauri tana cewa, "Can I help you, auntie?" "No, thank you," cewa Sultana. Haka ta cicciba kwalayenta ɗaya akan ɗaya ta yi cikin gida. Tun daga ranar Sultana ta daina zuwa ba ta koma shaye-shayenta a cikin ɗakinta. A zuciyarta tana tsine wa Sa'adatu, ita da gidanta an zo an takura ta. Ba ta sha a ranakun ƙarshen mako saboda Yarima yana gida. Da yamma kuma sanda take dawowa shi ma ya dawo. Da haka sai ta tsiri kulle kanta a cikin ɗaki da zarar ta dawo daga aiki. Ba ta ƙara fitowa sai lokacin kwanciya baccin su yayi. Dr. Sagir yana kula da sabon sauyin nata. Ya rasa me take kulle kanta a ɗaki tana yi. Bugun duniya idan zai yi ba za ta buɗe masa ba, sai ta ga damar buɗewa wajen 12 dare. Tuni ya harbo jirginta. Ran ya faki idanta ya ɗauke safayan mukullin ɗakinta. Tana tsaka da shan whisky ya buɗe ƙofar ya shigo, sannan ya mai ya rufe. Kayan bacci ne a jikinsa farare sal. Bai taɓa mata kyau irin yadda ya mata kyau yau ba. Ya tsaya kanta ya harɗe hannayensa a kirjinsa yana kallanta ido cikin ido. "Sultana, why? Ba na hana ki shan giya ba? Ko syrup ba na hana ki sha ba? Ban gaya miki haramun ne a musulunci ba? Idan a da kin yi na kyale ki, yanzu ki san ba mu kaɗai bane a gidan nan. Kuskure ɗan kaɗan zaki zai je ga babana. Har yanzu jikina yana bani yarinyar nan 'yan leƙen asiri ce aka samu. Ki a hankali idan ba so kike ki ja mana bala'i ba." Sultana ta ɗago ranannin idanuwanta ta dube shi cikin maye ta ce, "Ba zan iya rayuwa ba giya ba. A haka ga ganni ka aure ni. Kai ma ka sani ba zan taɓa iya barin giya ba. Sai ki zaɓa ko aure na ko giya. Tunda na sanar da ki addini na ya haramta kika ce min kin amince zaki daina. Tunda kika fara aiki na san kin koma shan giya. Sallah kin daɗe da daina yin ta. Na kuma sa miki ido ne don in ga iya gudun ruwanki. Kuma sai yanzu na lura duk musuluncin ki ba na gaskiya bane. Kin daɗe da daina yin sallah. Ni kuma ba zan zauna da kafira ba." Ya magana yana watsa kwalaban da ke cikin firij din nata. Ya hada su da bangoji kake tas sana ta fashewa. "Idan kika sake shigo min da wannan kazanta cikin gida zaki ga yadda zamu kwashe da ke. Ni ba irin wa'annan wawayen mutanen bane. Ina girmama addini na." Wani irin wulakantaccen kallo Sultana ta yi masa. Sannan cikin mayin da ta kalle shi ta ce, "Addini? Kai na haka na da bakin cewa ka san addini? Addini ne baka damar yin zina? Tunda na san ka na san kai mazanaci ne, wanda baya iya rayuwa sai da mace. Na dauka in mun yi aure shikenan zaka bari. Gara ni giya da kayan maye kawai nake sha, amma ba na zina, balle kuma da aure na." Kamar ta watsa masa garwashin wuta haka fuskarsa ta koma. Bai taba sanin ta san wannan bangaren nashi ba. Abinda bai sani ba shine tana bibiyar wayarsa. Sultana ta lura da irin dukan da kalamanta suka yi masa. Sai ta yi wani muskilin murmushi ta ce, "Tunda na barka kana zanaka, ban taba takura maka ba. Sai ka bani na sha giya ta nema, ko kuma wannan yarinyar ta bar min gida." Haka ta miƙe tana layi ta shiga ban ɗaki ta bashi a wajen. Kwana biyu ba sa magana da juna. Abinda ba su taba yi ba a tsayin rayuwar auren su. Wani abu da Sultana ta tsiro da shi don ta bawa Yarima haushi shine ta daina boye shan giyarta da kayan mayanta. A nan falo take zama ta baje tana abinta. A ranta kuma ta kudure da ranar da ya gaya wa iyayensa tana shan giya, ita ma za ta ce musu yana neman mata. Gara ma yayi hakuri su ci gaba da zaman su yadda suke yin sa. Wata figigiyar yarinya ba kauya bata isa ta canza mata rayuwa ba. Masu saurare, ku yi hakuri mu dasa aya anan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.